قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا يوم ما سؤال بركة هذا من دورة لك تكين كراتمونا سورة الغاشية واندا أساتي دي قباتا من سيا آية تقوم شابكو يكو Allah yake cewa fala yanziruna ila al-ibli kayfa khuliqat wanda zai karatu zai karanto mana tun daga bismillah har kuma zuwa aya da ta fadhakkir lasta alaihim bi musaitir ko kuma fadhakkir inna fa'atiz zikra bismillah bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ كاشية آملة ناسبة تسلى نار الهادية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ نائمة لسعيها راضية فيها عين جارية لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وذرابي مبسوسة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر الله يسا الله الله يكرر البركة أدمك تجويدي كو أيكو قولي أقولي تجويدي لن كراتين دي دماء أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر الله يسعدك من كل الخير من دكو كراتو تندا هل إن مالك ليس لهم طعام يموتكو بس دا أبنتي ليس لهم طعام إلا من ضريع سيدي الضريع wannan abincin la yusminu wa la yughni min jau baya maganin yunwa baya kuma baya da maganin da abinci yake kaga akwai azaba kenan Allah ka tsare mu Allah yace wujuhun yawma idin na'ima in kana so ka zama ka more a wa'azi muna gano wannan ka zama baina targhib wa tarhib tsakanin kwadaitarwa da tsoratarwa kar wa'azin ka ya zamanto kullun aljanna aljanna ahuta me baka yi iya wa'azi ba kar wa'azin ka ya zamanto wuta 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 kullun fire brigade shi ma baka iya ba me yake yi yau wuta yau aljanna mun koyi haka a qur'ani yanzu bayan Allah da ya tsoratar game da wa'annan bayi Allah kar ka sanya mu a cikin su masu wannan hujuhun yau mai zin kashi ya da sai kuma Allah ya tsallako ya ce ai kuma wujuhun yawma idin na'ima mun gane haka daga wujuhun yawma idin khashiya sai aka tafi wujuhun yawma idin na'ima Allah ka sanya mu cikin na'ima din ko suke cewa laisa law lisaiha radiya sun yi aikin aminci da yarda a bayan kasa Allahu akbar Allah ya ce suna fi jannatin aliya a suratul najm ai ya fada ko
wanda yake magana inda hajar natil ma'awa mun gane ai inda hajar natil ma'awa aljannal ma'awa wato aljannan ni'imomi to akwai kuma al'aliya madaukakiya to Allah ce wanda suka yi aikin kirki to fi jannatin aliya duk mun yi wannan ko a cikin aljannan sun yi ga Allah ce la tasma'u fiha lagiya ba wani wasa ba wani wargi ba zagi ba hasada a cikin ta mun gane wannan Allah ya ce menene la tasma'u fiha lagiya ku ji abubuwan da za a ba su a ciki Allah ka sanya wa cikin ke tiya Allah yake cewa menene fiha ainun jariya a cikin ta akwai wasu koramai kai Allah ka ba mu aljanna wato ga sunan da ya masha Allah a cikin aljanna fiha ainun jariya Allah ya ce fiha sururun marfu'a a cikin ta akwai gadaje karka dauka gado fa irin da kace ba ka lebur a wasu gadaje ne madaukaka ba za ku fahimci wannan karatun ba ko sai Allah ya baka dukiya ka je siyan katiba ana nuna ma ga katibar 100,000 ga katibar 1,000,000 kaga yanzu mu talaka yayin mace mene ai duk katiba katiba ce wasa kake kudin ka ne kada wata katibar ka ganta ta fita ka ko kafe din da kake gani da ko wanda ake cewa ai kafe da je gani na wani gida da ya taka yayi kasan dai fitar kudi za mu dutse ga saka baka nutse bai ai kawai laushi ne ai kafe kawai to kasa kafe kama ka ta kusan nutsewa a ciki da yake da naku haka gadaje suke yanzu wata katiba yake ganda ka san iska aka hura mata duk inda ka kwanta ya daga kana barin wajen zai taso kuma katifa ce ya zama to Allah sai ya ce wannan ne yake nuna mana cewa Allah gaskiya ne kuma abinda Allah ya alƙaranta mana shi ma menene shi ma gaskiya ne mun gane tunda Allah ya ce menene wujuhun yawma idin fiha sururun ka gane gado kenan hina sur gado fiha sururu marfu'a gado madaukaka katiba kai madaukakiya Allah ka bamu wa aka wabun maudu'a da kuma wasu kofuna mun gane a yanzu in kai gauro ne ka gane in ka je wajen shan shayi sai a baka irin kofuna ko kowane iri ma wani wannan ya zo ya ja kana ɗaya wani zai zo ya sha a baka mun gane ai in mai aure ne fa ko yara za su dauko kofin sai a ce a bari na waye na oga ne mun gane na oga ne a bashi to hakan ana so a girmama kan kaje bakunta sai a baka wani kofi ko ana iya girmama mutum da kofi ana iya girmama shi da flask ana iya girmama shi da kwano da haka iyaye mata ku fahimci wannan fikihin mai gida ya gane cewa akwai wani flask da in ba shi ba ba a sa abinci a ciki mun gane wannan to za ka gansu yanzu kuma kaje irin wajen inda suke sayar da abinci na kuɗi iya kuɗinka iya shagalinka sai ka ga wani kofi kai tsoron ka taba yi kake karyewar gaze ma ko ya yi wani tsini ya wani baje ya wani abin sha'awa kana kallon abin da yake ciki in ka rike shi ba ka ji zafi ba ka ji zafin ba ko da kayan zafi aka sa a ciki kofi ne kawai amma kada kaninka in ka je aka dubo ma abinci a irin wannan ka san ka taɓo kuɗinka mun gane wannan ko shine abin da Allah ya ce wa aka wabu maudu'a to aljanna akwai wasu kofuna na alfarma Allahu akbar din naka na alfarma za a ce ma shugaban kasa zai yi mitin da kai ko gwamna mai balabu ne sai kuna zaune a ce za a kawo kofuna za a ga kofuna irin na normal mutane to kai kuma Allah ya ce a aljanna za a ba wannan tenuwa ce da shi wannan lokaci ne da shi akwai zafin mutuwa akwai mahasada akwai talauci akwai dai damuwa amma aljanna ba damuwa za ka ɗora ɗaya a kan ɗaya ka naɗe ta Allah ya ce masu masun turin nan sati da muka faɗa ko wuldanin mukhalladuna ai na faɗa a sati so ai wuldanin mukhalladuna a yara akwai wani sinadari da yake shiga rai in ga mutum ba ya san yara ai dai shedanu ne shi ba sa san yara amma yara in suka yi wanka ɗan ƙanana sun ɗan ɓuɓɓul da sau to akwai wani abin sha to sai Allah ya yi tuno wannan sai ya sa shi kima masu ma hidima ba ƙato ba ne yanzu yana kama kofin a murɗe in yi ajiye kana ɗan tsoro ai
karka je wata ran ya ji ka jarfa koba ka made mai hannu yace bari rama kaga Allah zai na iyu kaga haka da ku to Allah sai yace masu zuwa su ma hidima menene buldanin mukalladun kai Allah ka ba mu aljanna Allah yace wa zarabi wa bufufa da kuma katifu ko kuma kace shimfudu wa zarabi mabthufa da shimfudu kai daga ganin wata shimfudar ka san me shimfudar sarauta ne ko a gidan duniya to aljanna Allah ya ce da shimfudu wallahi mai kokari mai yaba aljanna duk wannan rudin da duniya ka ajiye shi ka tafi ka nemi aljanna Allah ya ce a cikin da akwai abinda ido bai taba ji ba ko kunne bai taba tunuwa na ni'ima ba aina aljanna ka tafka nemi aljanna kar ma wannan shiriri ta duniya ta Nigeria yau zafi gobe san yau talauci gobe tsadar kaya yau layin petrol yau kura yau iska ka batta ka nemi aljanna akwai menene wa zarabiyu mabsusa ku ji wani abin ma baki kun ga wani abin da Allah ya lissafa shi go gama abota qur'ani da suke daliban qur'ani ba ɗan agudu ba bari ku ji wannan abin surori da yawa Allah ya tashi kawa ko yayi ƙari akan wannan abin da ya fada kun gane ko kuma me fado yasu kal da kal daidai yanzu misali mu tafi suratul rahman da Allah yake cewa waliman kafa maqama rabbihi jannatan duk wanda ya ji tsoron Allah yana da aljannatai guda biyu aljannaka ka talakan aljanna shine duniya so goma wannan talaka ne ya shiga da kyar yau Manchester yau Qur'ani to ya shiga da kyar amma ustadai malamai waliyai bayan Allah na garda suka karar da rayuwar su don bin Allah ba su ci mutuncin kowa ba ga kyawun dabi'u ga haƙuri to su kuma aljannatan Allah ya ce waliman kafa maqama rabbihi jannatan duk wanda ya ji tsoron Allah to yana da aljannai guda biyu to Allah ya ce fa bi ayi ala rabbikuma tukadiban me kuke karetawa da yake aljanna yake wa tafsiri ko kuna kareta wannan aljanna ba ma karetawa Allah ya ce to ku ji abin da yake cikin ta zawata afnan akwai wasu ƴaƴan itatuwa al-afnan shine dan itacen da ko baka ci shi ba ka kalle zai baka sha'awa ku je ku salluma su gona ko baka ci ba ba in ka ga gwandan nan ta taso ko ayaban nan ta kundume ta hadu ta yi bulbul kamar ta roba mun gane ai kaga ayaba kaga kika ji sun baka sha'awa mun fahimci wannan ai Allah ya ce to zawata afnan Allah ya saki tambaya fa bi ayi ala rabbikuma tukazziban aljanu da mutane me kuke kadaita game da wannan Allah ba zai iya yi bane ba ha gani style a duniya ba to Allah shi ma zai iya yi mun gane ai Allah ya ce fihima aynanin tajriyan fihima aynanin tajriyan ku daga kula da wannan aya tana da alaka da shi ne fihima aynanun tajriyan tana da kuma menene a cikin ta wasu idan din ruwa kamar yadda Allah ya fada anan din ba mun gane biya ainin jadi anan ko sai kuma Allah ya ce fihima aynanin tajriyan akwai wasu koramai suna tafiya rannan ma na fada in ka cika ka isa sai ka je ka samu gefen teku sai amma gidan glass a ƙasa mun gane ai kifi yana fatan fatan ta can ai zai fashe kudinka ne kadan an sa wani kudin ba zai fashe ba ka tuka kenan ka zo ka dadan kayan baccinka ka hau kan kujera fara ka tsaya kana kallon ruwa ga iska tana shigowa ta tatciya ya kuke gani a duniya an yi ko ba ai ba akwai masu yi ko babu to Allah sai ya ce fihima aynanin tajriya daga aljanna akwai koramu suna sabawa suna gudana ta karkashinta Allah ya ce fihima min kulli fakiyatin zawjan kowanne dan itatuwa Allah ya ce mun hada shi a ciki mun gane ai Allah sai ya kara fada fa bi ayi ala rabbikuma tukazziban mutane da aljannu ko kuna kareta Allah ba zai iya wannan ba gashi nan ya bari a duniya ai abin da yasa Allah ya mana duniya yasa wannan kayan da muke gani dan ya dinga baka style sai a ce akwai nono ba irin na duniya ba akwai zuma ba irin na duniya ba akwai mata ba irin na duniya ba amma menene ana maka flashing irin aikin su kenan aikin da wayannan suke yi to irin shoyacin za su amma ba wai dan suna da alaka ba ya rabbi ya musta'in Allah ya ce muttaqina Allah ka sanya ba a cikin su muttaqina ala furushin bada'in wa min istabrakin wajanan jannatani da haka ne ko lalle masu tsoron Allah Allah ya ce ala furushin anan ba Allah ya ambaci shin fida ba ai na ba ambaci shin fida na
wa zarabi'i mabsusa. To Allah ya ce a can muttaqina ala furushin bata'inuha min istabraqin, masu tsoron Allah da suka ji tsoron Allah a duniya ba sai abin da yake bata imani ba. Allah ya ce suna da wani wato shimfida, in ka ganta ta kasaita ce wajalal jannatayn da Allah ya ƙara tambaya fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziba. Kai da Allah ya gama wannan labarin a suratul rahman sai ya ce ai hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, ai ma jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Allah yake tambaya hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, shin sakamakon mai kyautatawa bai dace a mai a kyautata mai, sakamakon wanda ya kyautata a mai a kyautata mai. Sai Allah yake tambaya ai tambayar ku yake sai ka abinda hal ai tambaya ne kamar hal ataka, ai shin bai zo maka ba, hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, shin ai malamai suka ce ma jazaa'ul ihsani illa al ihsan, ai sakamakon wanda ya kyautata ya ba Allah yayi gaskiya yayi amana yayi karatu ya taimaki yan uwansa yayi abin da ya dace, ai sakamakon wannan kyautatawar Allah ya ce a kyautata mashi ma. Mun gane wannan, wannan kenan suratul rahman. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziba. Allah da ya gama wannan bayanin sai yake ba mu'mine wani flashin da zai dinga kara musu imani. Ana so kullun ka dinga abin da zai kara maka imani. Mun gane? Yanzu ne kana fara wazi, karka kunnu wazi, karka kunnu wazi, a karka ga laifin sa zuciyar ta tayi tsatsa. Kun gane? Tsatsa zuciya sai kawo zina. Zuciyar ta tsatsa, ba zai tuna cewa wannan yarinyar karwar nace, kanwar wani ce, mamar wani ce, wata ramba. In ka lalata ta, ka lalata rayuwarta. Kai in ka tuba ita ila ba za ta tuba, za ta lalace, ba zai tuna ba. To zuciyar ta yi tsatsa, ba zai ba ta bayyana wannan tunanin ba. Mun gane? In zuciyar ta yi tsatsa sai zama mai mai neman maza yake mutana na bulut. Saboda zuciyar ta yi tsatsa, abinda ba a sha'awarsa ma sai ta zo tana sha'awarsa. Mace ce uwarta sai ta da tana sha'awarta, saboda mai zuciyar ta yi tsatsa. Mun gane? Don haka sai ga ya zai mutum ya je kabari an binne mutum ana ta kuka ya mutu ya je tono yanke wani waje. A zuciyar ta yi tsatsa. To shi kuma Allah kullum mu'minai sai ya dinga basu abin da zai dinga sabanta musu imaninsu. To ga wani magana ana. Allah ya ce menene? Afala yanziruna ilal ibli kaifa khuliqat? Shin mutane da aljanu ba za su yi duba zuwa ga halittar raƙuyi ba ya muka halicce shi? Akwai wani malami wallahi kullum in ya zo sai tare almajiran sai ta ba kallon raƙumi. Kun gane? Sai tare menene? Allah madaukakin sarki yake cewa afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat, shin ba za ku yi duba ga zuwa halittar raƙumi ba? Allah ya ce wa ila sama'i kaifa rufi'at, ku kalli sama mana ku ga ya muka daukaka ta, ya muka daga ta. Ku dinga yi, kun gane ba? Ka kalli sama wata ran ka ga yanda take, ka gane wanda yi wannan aikin sama ba wanda za ta ba a zauna lafiya ba ne. Mun gane ko? Shine ka dinga tuntuntune. Allah ya ce wa ilal dibali kaifa nusibat, ka duba yanda muka kakkafa duwatsu, ka je gonu duwatsu ka ga ta ina wannan duwatsun ya fara ba saboda girman sa, ka ga gari guda da mutane amma an kango su kamar tsinke. Allah ya ce ku dinga duba wannan mana. Allah ya ce wa ilal ardi kaifa sutihat, ku duba yanda muka sa ƙasa ko ta zama muku shimfiɗa. Ardi firasha kenan ko? Allah ya ce fadhakkir, lalle ku yi wa'azi, inna ma anta muzakkir, la annaba ake kai kawai kai mai wa'azi ne. To haka kai ma ka fara wa'azi, kai ta yi wa'azi, kar ka yanki da zagi da bakin ciki da farin ciki da komai, kai ta yi kawai. Mun gane wannan? To kai akwai lada a wajen Allah. Wannan shine yanda zamu dakata. Idan Allah ya kai mu sati, za mu fara daga lasta alaihim bi musaddi summa inna alaina hisabahu. Abinda muka fara daidai da cewa daga wajen Allah wannan muka yi kuskure, muna fata ubangiji madaukakin sarki ya yafe mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.